lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ka taimaka mu wallahi ba da gangan da muke shi ba. Allah ya samu ji alkhairi goma ta ƙarshe tarihi goma ta ƙarshe labari Allah ya samu ji alkhairi goma ta ƙarshe tarihi goma ta ƙarshe labari Allah ya samu ji alkhairi goma ta ƙarshe tarihi goma ta ƙarshe labari Allah ya samu ji alkhairi goma ta ƙarshe tarihi goma ta ƙarshe labari Allah ya samu ji alkhairi goma ta ƙarshe tarihi goma ta ƙarshe Allah ya samu ji alkhairi wato abin da Allah ya aiko annabi sai ceto amma hajiya ina mai tabbatar miki in dai bangaren karaya ne to karki da insha Allah an riga da an shawo kan likita ya ake ciki? Biyo ni ofis. Ya bugu matuƙa, sai dai hakan ba yana nufin wai zafin ciwon bane ya sa bai farfado ba har yanzu. To ni dai dan Allah dakta, ai duk kokarin da za a yi a shawo kan matsalarsa saboda ba na son in zama misalin lalacewar rayuwarsa. Kaga ban san mutum ne suke cin gajiyarsa ba. Ina sauran yan uwan nasa. Ni ma ba yarwarsa bace. Bige shi da nayi ne yasa ka ga na yaka. Insha Allah za mu yi duk abin da ya kamata saboda mu ga mun inganta lafiyarsa. Shikenan nagode. Insha Allah rabbi ni ma zan kasance kullum a nan wajen ko da za a buƙaci wani abu. Ki gode wa Allah da ya baki irin wannan halin. Da yawa idan suka buge mutum guduwa suke su bar shi a cikin halin ran kwakwai mutu kwakwai. Na gode. Ya naga kana ta wani shan kanshi sai ka ce wanda aka hana su lalla. Ina buƙatar koyawa kaina tsari ne na kallon ki saboda tsaro. Tsaro ko tsoro?
sai ka faɗa min ashe ka dade kana jin tsoro na ban sani ba. Tsoro? Kuma ni? Ke ko bacci kika kwanta kika farka kika ce mafarkin kika ga majik ya ji tsoro, hakin san ƙarya ne wallahi. Mafarkin ƙarya kika yi. Ba na jin tsoro ni, ba wanda nake tsoro. To me yasa kallo na yake so ya zama maka dalilin abin da zaka fake da shi, ya zama maka saboda tsaro? Saboda ba ni da kyau ne, ba ni da kyau. Kin ga kuwa ba na buƙatar tarawa kaina abu mara kyau ko ci gaban kallon abu mara kyau. Maimakon a haifar da mummunan lamari kenan ko? Banta be yake ba. Wai kuwa ina kawarki? Tun jiya nake neman ta ba ta zo ba. Wannan yana daga cikin dalilin abin da ya kawo ni. Da ni kaina ban san inda take ba. Kada fa yarinyar nan ta je ta ba wani karamin shegen kanta fa. Me yasa kake tunanin a cikin aikin Aisha akwai amanan da ake dogaro da ita? Me yasa akwai ɗaukar fansa amma aka kirkiri hukuma? Saboda tsari ne. Ni ma kuma ina da nawa tsarin. Ban yadda na shiga ɗaki wani ƙaramin shege ma ya shiga ba. Babu. Ni ma dai ina baka shawara ne kawai ka nemi wani ɗakin. Ko baka ji Hausawa suna cewa gida biyu maganin gobara ba? Wannan shine dalilin da yasa nake jin tsoronki. Saboda ina tsoron kada na zubar da kaina a inda ba za a fahimce ni ba. Kana so mai harkar bariki? Mace amanar ƙawata? Wannan mai sauƙi ne a gudina, amma fa ka sani ni babbar hajiya ce. Domin jakata a buɗe take, tana ɗibar silalla da yawa. Ina sai dai a gurin namijin da bai da tukunyar girki wallahi. Ba za ka iya kashe dukkanin matsaloli na ba, sai dai na gaya maka wasu daga ciki. Kawai abin da nake so na sani, yanzu akwai kuɗi? Ke ya kike ba wa ɗan Daudu labarin doya da kwai? Gaya min me matsalaki? Ba za ka iya kashe dukkanin matsaloli na ba, sai dai na gaya maka abin da nake bukata yanzu. Yanzu akwai kuɗin da nake nema, akwai abin da zan yi da shi. Sannan kuma ni babban matsalata da kai, kana da sauran fashi. Abu kaɗan sai ya tunzura ka. Inde wannan ne, kwantar da hankalinki. Wallahi zan kiyaye a kanki, ba za a samu matsala ba. Kullum tunani ina zan saka rayya ya zanyi. Goma ta karshe ta zo min da kanikayi. Wannan rayuwa sai an lissafa ke. Hajiya sannu. Sannu Nas, yaya mai jikin? Jikin shi da sauki. Ya yanayin jikin nasa tsakanin jiya da yau? Ya farfado. Alhamdulillah. Yaushe ya farfado? Da daddare. Amma gaskiya ya farfado yana ta wasu irin surutai da wasu irin abubuwa. Shi yasa aka mishi allura, yan sauran awa 2 alluran ta sake shi. Alhamdulillah, fata na dama ya fara farfadowa. Allah ya bashi lafiya. Amin. Likita! Me faru? Zo mu je ki gani. Kin ga ya farfado sai wasu surutai yake ta yi. Ina zuwa bari in kira likita. Akwai abin da yake damunsa, akwai abin da yake firgita shi. Shi yasa da zarar ya farka abin yake dawowa ma kwakwalwarsa. To,
Amma dakta ina dai fatan ba hauka bane ko makamancinsa. A'a, in da hauka ne asibitin su za mu tura. Yana da raɗaɗin ciwo a jikinsa, kuma akwai raɗaɗin ciwo a kwakwalwarsa da zuciyarsa. Wannan ababen su ne ababen da suke hana control ɗin ya dawo kwakwalwarsa. To shikenan, ranka ya daɗe, na gode sosai. Yanzu menene za a ci gaba a kai? Alluran nan kawai za a ci gaba da yi. Ita ce kaɗai wacce idan muka yi za mu ɗauki sample ɗin mu gwada abin da muka samu a baya, sai mu gane yaya ci gaba, wani irin ci gaba muke samu. To shikenan, na gode sosai. Na gode ne. Don Allah ka farfado. Na tabbata mutanen da suke tare da kai suna can cikin damuwar rashin sani inda kake. Don Allah ka farfado. Ni ma ka bar ni a cikin damuwa. Malam ka farfado? Malam. Malam. Ke ce kai sanadiyar da na tsinci kaina a nan wajen? Shi yasa na kasa kaurace maka daidai da awa ɗaya. Tunda na kawo ka na tattara komai, na watsar da komai, na zo nan ina jira lokacin da zaka farfado. Ya jikin naka? Ko da na farfado ake mai mun da asarar da na yi na adadin kwanakin da ne ban san inda nake ba. Kai haƙuri don Allah, ni ma ban yi maka haka da gangan ba. Hatsari ne. Ba zan haƙura ba. Na ce miki ba zan haƙura ba. Domin din mutumin da ya aikata min ni alkhairi, to ni da sharri nake bin shi, kuma kashe ki zan yi. Kin fahimci me nake magana kai? Ni mutum ne mai mugun manta alkhairi, sannan ba ni da wani buri illa na ga na cutar da wanda ya kyautata min. Kai wani irin mutum ne? Lokacin da na buge ka fa babu kowa a waje, idan na so da zan iya guduwa. Amma na tsaya na ceci rayuwarka, na zo nan waje ina faman jinyanka. Abin da zaka saka min da shi kenan? Ko kin gudu, na san ba za ki tsere mun ba. Ba inda za ki je kuma ki tsere mun. Domin ni mutum ne mai hatsari. Ina da hatsarin gaske. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni mutum ne mai hatsari. Dan Allah ya gaya wa ni da. Wallahi tallahi makiya ne. Shari suke mun wallahi. Ban kuma aikata abin da suke na aikata ba. Ki taimake ni dan Allah. Har da abokai sai an duba ke. Kana rayuwar kan amma kullum ta kai ake. Abin yau daban na gobe daban, wayo ya zanyi. Allah ga kuka na kullum shi nake. Ina cikin damuwa, Allah ka fitar da ni. Ba ya buƙatar sanar da ni komai. Kana buƙatar sauraron wani abu ne daga wajena? Ina kika ji? Gurin wa kika ji? Me ya hana ki dawowa? Da alamu dai jira na kake, shi yasa ka tanadi waɗannan tambayoyin yadda suke fitowa daga bakinka ba tare da tangarɗa ba. Rashin gaskiya yana yawo a cikin kalamanki. Shi yasa kika gagara ba na amsa ta wacce nake bukata, kika tsaya kina inda. Wace tambayar ce kake buƙatar amsar ta? Ban fiye
furta magana mara amfani ba. Duk tambayar da ne miki ina buƙatar amsar ta. Haka zalika ni ma ban cika ba da amsa mara amfani ba, don haka sai dai ka zaɓi tambayar da kake so in baka amsar ta. Ke? Ni kike ga wannan maganar? Ban yi lalacewar da wacce nake so zan bata tana bibiyar mazan banza ba. Na so a cewa sun bani goyon baya, da ba su zubo a banza a wofi ba. Bari in faɗa maka wani abu. Kai baka isa ka tuka ni a keken da tunanin ka kirkirar maka ba. Me yasa kake tire dina kamar wata baiwa ko kuma sakarya? Ka siye ni a lokacin cinikin baya ko kuma aure na kake yi? Saboda ina da tsari. Tsari na ba zai taɓa yiwuwa na bar wacce nake so tana kula in iskan gari ba. Ba zai yiwu ba. Wannan marin da kai mun sai ya tabbatar maka da cewa baka da tsari ba kamar sai yadda ake yin tsarin ba. Ni? Kada ki yi kuskuren bar nan ɗakin. Fitar ki daga ɗakin nan kan iya haifarwa da rayuwarmu gagarumin matsala. Tamkar yadda igiyar ruwa ke haifarwa da kwale-kwale. Ubana ne kai? Wane ne kai da idan har ba a jingina da kai ba rayuwa za ta gaza yin tatata? Bari faɗa maka wani abu. Abubuwa masu daraja ma ta hanyar daraja aka rasa su balantana abun banza irin wannan. Sana ka fara ka bani waje. Ni Hazima! Allah ya samu ji alkhairi. Goma ta ƙarshe tarihi, goma ta ƙarshe labari. Allah ya samu ji alkhairi. Dan Allah ku duba yanayin da nake ciki. Ku je cire ni dan Allah. Ku je ku sanarwa da Alila cewa ban ci amanar ta ba. Dan Allah ya tamaka ta ci amanata. Sannunku da aiki. Yawa. Kin zo? Wallahi na zo. Amma dai yau ma anan zan kwana ko? Ana iya kwana a irin wannan ranakun ko? Ana iya, amma bai wuce mutum ɗaya ba gaskiya. Kar ki damu, dama ni kaɗai ce. Allah ya ƙara lafiya. Amin. Allah ya ƙara sauki. Ya jikin? Malam wace ce Anila? Me taimaka a rayuwa kai ma kuma me kai mata? Gaskiya ina buƙatar in shiga kwakwalwarka in san amsoshin waɗannan tambayan. Na tabbatar akwai ayoyi masu girma a tsakaninka da ita. Kai kuma kwaye saboda gadanci sai ka rabu da ita kwashe-kwashe kwaye ta yi warewarta. Wai kai me yasa kake min irin wannan ne? Ka san dai ba ha kawai zan kyale ta ba ko? Ni na fi kowa gane ka ko 'yan gidanku na fi su gane ka yadda kake kai ta tattala magana aga nake fahimtar ka na gane ni idan aka ce har mata ka gane ko dan koki budurwai totally automatically categorically I don't like it because su neman gajanci ragargaje su zan dan dakata ka san dai idan zuciya ce na fi ka ko idan kuma ba zawwa ce ba ce ne ka na fi ka sai a dora kamar ya mutum nawa ka taba bazarwa Allah ya fe mana ko ma dai me magana ake sai yarinya na san
za ta taɓa iya rabuwa da ni ba. Tana so na mayyata ce. Shi ne dogaranka? To ni dai dogaro na Allah, amma dai mata ne lalle sai sun ja ka, kuma sai ka waɗu ba kai nasara ba. Kaga, dalla tan dakata mu. Da matsalar da za a ce ba mace a cikinta gwanda matsalar mace. Ba ka gane ba ne, shi yasa. Kai kana ganewa tun daga shi kwallon kana cikin matsala. Kakka mai da ni ɗawari. Rana ɗaya kuke haɗuwa da su fa lissafi ya haɗa, in ba duwa da iya sa ɗaya ba mutumina, kai dai mutumina ka fita da saukan nan. Misali yanzu a ce ka tafi ka ga bunsuru, ka ga akuya, ka ga rago, ne aka zaɓa rago, aka zaɓa ko ɗanka aka haifan ma, kai ba za ka yadda ka yanka ma bunsuru ba. Wa ka yanka? Hana. Ni bara. Bari ka ta gano ta tu. Magana bunsuru. Ina fatan zuwa na ba zai zama silar damuwarki ba, kuma ina fatan har yanzu kina kallo na a matsayin yarki. Ba Azima, kin san ba ta yadda za a yi uwa ta manta da yarta. Dan haka ne kenan har yanzu kina ganin a matsayin yarki. Har gobe, har gaban gobe ke ata ce. Duk da dai Azima kin guje min akan wata rayuwa mara tushe mara asali. Na tabbata da biki taba daina min addu'ar shirya ba. Daidai da rana ɗaya ban taba kuskuren daina yi miki addu'a ba. Kamar yadda bana kuskuren kai abinci bakina. Don haka ba na daina kai wa Allah kukana a kanki. Kuma kin san cewar Allah baya juya addu'ar iyaye baya. Zan ci gaba da yi miki addu'a. Allah ya daman da ke hanya madaidaiciya. Allah ya shirya miki. Amin summa amin. Bari in ɗauko miki fura dama tun ɗazu na aji zan sha anjima. A'a, to ki bar abinki anjima ɗin kya sha. Saboda baki cancancin ka miki ba. To shikenan bar shi anjima sai mu sha tare. Ya kamata ki leƙa gidan kawo saboda matarsa ba ta da lafiya sosai. Ki je ki duba ta. To shikenan. Idan na ɗanki shingida na huta zuwa anjima sai in je. Ke, Talatu? Na? Motar wace wannan? Mota anta Azima ce. Azima? Ita ta zo da wannan motar? Eh baba ita ce. Ta zo gidan nan? Tana cikin gida? A tana gidan kawo yanzu ma zuwa zan yi in kira wuta. Diki, ki je. Ke Salamatu! Salamatu! Ke Salamatu! Salamatu! Haba malam. Kamar ba cikin gidan nan zaka ƙara so ba? Kai ta faman kwalla min kira? Haba malam. Yo ai ban yi tsammanin zan iya ƙarasowa cikin gidan nan ba tare da taimakon kiran sunan naki ba. Ke kika bari yarinyar nan dan ba ta da kunya ta zo gidan nan ko kuma yin kanta ne? Haba malam, ba ka rabo da faɗa wallahi malam. Yanzu malam menene ta da jijiyoyin wuya? Haba malam. Yarinyar da ta raina tsayuwar mu a duniya? Yarinyar da bata mai da mu mutane ba? Ta mai da mu yan iska, ta ɗebo abun kunya ta jibga mana, sannan a ce raina ba zai ɓaci ba ta zo cikin gidana? Haba malam. Ni ba haka nake nufi ba malam. Amma malam yadda kake kokarin ka wannan matakin ne, abin gaba ɗaya zai sauka daga tsari wallahi malam. Salamatu me ya kawo ta gidana? Shi ne tambayar da nake miki a matsayin ki na matar gidan. Ta je gidan kawo. Yanzu za ta shigo. Abin da nake so da kai malam, dan Allah malam, idan ta shigo gidan nan, ka yi mata yadda za ta fuskance ka. Ka yi mata yadda za ka yi wa Talatu faɗa. Kar ta ji a ranta kai ba mahaifinta ba ne. Ke ba za ki... Goma ta karshe ta zo min da kanikaye. Wannan rayuwa sai an lissafa ke. Har da abokai sai an duba. Canza mun suna!
nemo wasu harufan da zaki tattara ki kira wani in kin ga dama ki ce Haruna sak kar ki ce wani abba na munafunci. Bakina ba zai taba iya kiranka da wani sunan da ya wuce Abba ba. Ka bani dukkan gudunmuwar da ta dace a rayuwata wanda har nakan manta cewar ina da wasu iyayen bayan ku. Azima ke ce kike faɗar haka? Da kin san da haka kuma kika watsa mana ƙasa a ido? Kika ja mana abun kunya? Ni dai dan Allah abu na farko da zan fara roƙon ka shine dan Allah kai haƙuri ka yafe min dukkan abin da na yi maka. Ina fatan zan samu hakan daga wajenka. Kai, tala tsaya. Na san kurkurkur. Na san an halin yan bariki. Ba abin da za a layince mun. Dan kin ganni haka kumsha a ƙauye, dan kin ganni kin banni a rayuwar ƙauye, kina ganin ban san cikin rayuwar birni ba? Babu abin da yan barisi za su yi su layince mun. Ni ma na sani. Ba za ki zo da wannan kisisi na taki ta yan bariki kina hawaye ki ce in yafe miki ba. Ki je kin ga na yafi. Amma a tafi a yi gaba a kyale ba zan saurare ta ba. Wallahi na tuba, na gane kuskure na. Ina duban rayuwar da zan yi gobe ne, kuma dole ta nan zan faro shi. Azima, Tala, ku shiga ciki. Ki bar ni ne magana a cikin gidana. Ku shiga ciki. Gaskiya ba ka kyautawa. Zuciyarka ko dutse ce a jiki. Ya kamata a ce ka tausasa kalamanka. Kada tausayin yarinyar nan, ka yarda da abin da ta zo da shi. Haba dan Allah. Au, yarinyar nan waye bai san halin da take ciki ba. Ya ta kare, karuwa ta je kara. An ce Allah ya la'ance ka kuturu, me ya rage masa kuma? Haba dan Allah dan Annabi, kana ta fama daga murya makota suna jin ka, kana son a dinga leken cikin gidan nan? Ai sun riga sun sani, nan kuma an je da kuturu Allah ya la'ance ka. Yanzu da abin da nake so da kai, ka yi haƙuri. To alhamdulillah. Azima na fahimce ki. Na kuma fahimci aike ne wanda ba naki ba. Allah ne ya kawo mana shiryarki ta dalilin wannan taimakon da ya hau kaina zan yi. Amma ina so, Azima, ki ji tsoron Allah. Ki tabbatar mini da cewa wannan abin duk da kika faɗa min ba kin kirkire shi bane domin na yi abin nan da kike so ne. Na yi muku alƙawarin, insha Allahu Rabbi ba zan taɓa canza daga abin da na faɗa ba. Baba ka sani, addu'ar ku ta yi tasiri a kaina. Allah ya riga da ya amsa. Insha Allahu Rabbi ba zan sake aikata irin wannan aikin ba. Alhamdulillah. Allah ya ƙara shirya ki. Amin. Bari tashi in je in shirya in koma. Amma tsaya Azima. Ba tashi ki tafi ki shirya ki koma ba. Idan kin tafi, yaushe za ki dawo mana? Ko ba haka ba? Insha Allahu Rabbi baba. Na kusa dawowa ga baki ɗaya ma nan wajen. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya tabbatar da haka. Ai dama Allah shine mai shiryawa shine mai batarwa. Addu'a ita ce abin yin kullum. Shi yasa kullum idan naka yana yin wani abu ba daidai ba, kar ka sake ka la'ance shi. Kai tai masa addu'a. Kin ga duk bacin ran da nake yi anan a harshe tsaya ban taɓa tsine mata a zuciyata ba. Kullum addu'a nake mata. Gashi Allah ya amsa. To, idan kin je ki ce ina gaishe shi kuma ki ce mai naci Allah ya bashi lafiya. To shikenan insha Allah Rabbi zan faɗa mishi. Kin ga ma duk da ma bai san ni ba. To ai ko da dai bai san ki ba zai san ki. Ya kamata kafin ya san ki kuma sakon ki iske shi. To shikenan Allah ya tsare. Amin. Allah ya kiyaye. Amin. Bye bye. I want you to enjoy myself. Allow me to enjoy. Wai yanzu bata dawo kuma bata kira ka ba. Ni da tunane warewa ta. Mutumina, akwai matsala da yarinya na. Ba ta kira wani ba. Wataƙila kumarin da kai mata ne akan wannan gayan. Amma ba ka tunani ba gurin tsare tafi ba kuwa. Ina. Na san kilas ɗin Azima. Ba za ta tsaya kula wani gaye ba kaji. Magic. You trust women da yawa shi isa ko me suka gaya ma kake yarda. You don't to know them. Shi yasa komai aka gaya ma akan su kake yarda kai. To, wata rana za ta yi halinta inna gaskiya za ta yi rana ko da yaushe gaskiya ce take nasara. Hasan menene? Ni fa dare akwai wani gun da nake so in tafi yau. Ko wata sabgar da nake shirya ka gane?
Ba na san ma wannan mutumin ya sani saboda tsaro ko ba haka bane. Goma ta ƙarshe tarihi, goma ta ƙarshe labari, Allah ya samu A'a, sallah zuwa. Sannu Nas. Yawa sannu. Ya mai jiki? Da sauki amma jiya ba kya nan. Wallahi kin ga ƙauye na je. Dawowa ta kenan nace bari an biyo in ga yanayin jikin nasa sannan in je gida in shirya in dawo. Gaskiya yau jikin nashi sai a hankali. Dan yau sumbatin shi ya fi na kowace rana. Dan da ya farfado ma har kokarin saukowa yake da kan gado. Subhanallah. Shi sa ma aka mai allurar da ta fita kowace rana ƙarfi. Likita kuma baya nan ya je asibitin da yake ɗaukar aikin rana. Amma nan da awa ɗaya zai dawo. To shikenan idan ya dawo ki ce masa na zo amma zan kuma dawowa an jima. Insha Allah zan faɗa mishi. To shikenan nagode. Hello? Akwai labari ne? To shikenan. Yanzu ke fi sabilillahi kake san mutum ba ki taba ganin sa ba kawai idan kin buge shi sai ki dauke shi ki kai shi asibiti yanzu ke ba kya gudun irin ɗawainiyar da zaki dinga yi da shi me yasa kike son ki dora kanki abinda Allah bai dora miki ba Ai bana tunanin ma idan ban gan shi ba zan iya bacci saboda ba mamaki yanzu haka dangin sa suna can suna neman sa ba mamaki akwai wani aiki ko kasuwanci da yake wanda ya tsaya ke me yasa ba kya tunanin haka in kika bibi haka Allah ya so rayuwar nan cika da kalubale wani lokacin ma kana iya rasa wani abu to ni dai mahaifina tun yana raye ya sha sanar da ni cewa kada mu sake mu juya wanda yake neman taimako baya ballantana wannan ni ce fa na zama silar shigarsa matsala tunda ni na buge shi ba zan taba iya zama da nauyin na kasarsa a kaina ba kinga in zaki sha giya ki sha ta dubu zunuban da muke aikatawa yafi wannan muni me yasa wannan karamin zurbin yake nema ya tare miki da hankali ai ina ganin ma daga yanzu na daina saboda na gama yin tunani na gaba ki ɗere da minti ɗaya babu wata riba a cikin ta don haka ma ina ganin aure na kawai zan yi huta shi kuma magic din ya zaki da shi to magic tare aka haife mu da shi wannan shine wani ke gamin kin taimaka shine wannan fa ke bani labarin kin taimaka nake nufi shine ko kin san shi ne a'a ba komai ba cewa ne akwai komai ba cewa ne ko kin san shi ne a'a ban san shi ba kawai dai nayi magana ne ba fa na son munafurci kin san shi ko kin san shi me yasa ba kya san ki faɗa min kin san shi to idan na san shi me yasa zan boye miki ni ban san shi ba akwai matsala ne akwai matsala wannan dalilin yasa na zo na sanar da kai ranka da dai kin yi abin da ya cancanta wanda ba sai an yi godiya ba saboda an ce duk wanda aka shuka da shi ake girbewa amma kin tabbata shi kika gani shi na gani babban yaya to ke yanzu so ki a da mataki ko sosai amma me dalilin da sake so a da mataki saboda akwai abubuwa da dama wanda idan ya bude baki za a ji su ba yadda ake so a ji su ba wato labarin dariya zai koma na kuka ko gaskiya kin yi daidai na yi da oloki na ja kai ne motsi ka jiyo ne kunnuwanka amma me ka zo yi a nan ka san da alkari bai taba kawo nan gurin ba ko tarik kar ka zama mai aikata butulci game gidanka butulci a baki kar kai tsammanin butulci zo doka ni fansan zo doka ganka kana tunanin da ka zo nan gurin ka tsira ne Alhaji babba ba gaske ba ne. Magic. Ka ƙara ce, ko da daga wannan ne kawai ya isa. Ke ki faɗa min wace ce ke? Sannan ki nuna min cewa wace irin alaƙa ce da kyautatawa da mutunci da ke tsakanina da ke. Idan har kana buƙatar ka san wani abu game da ni, to sai ka ƙarasa cin wannan saboda kana buƙatar ka ci abinci sosai. Kin san wani abu? Kina da kirki. Hello? Za ki zo ne?
To idan bana tare da shi, menene dalilin zamana a asibitin? Ya jikin naka? Alhamdulillah ga mu nan dai. Sai dai kafafuna ne kuma sun yi bani goyon bayan da jikina suka bani. Ai ka san ba za su. Hajiya. Hajiya. Sorry likita, me kace? Na ga hankalinki ne gaba ɗaya bayani. Wallahi, dala likita yanayin jikin nasa, kana ganin ya ji saukin da za a iya sallamansa ne? Ku sani, idan har yaron ne ya kubuta, to ba asiri na kaɗai bane zai to har da naku. Domin akwai abubuwa na sirri da muka halitta a cikin rayuwarsa da ni da ku. Amma ni na da hanyar da zan iya tsirtar da kaina. Da fatan kun fahimta. Haka ne ranka dare. Ya hakuri ranka dare. Saboda haka ku aikata abin da na sa ku aikata. An gama. Ki kuma lumka. Ki zauna ina da bukatar ki cikin gida. Kai, me ya kamata a yi masa? Allah kai ka gane kai ka rika saka ita maganar ka. Kalma ɗaya sai ka rika talata ko ka rika min nan babal ka san kana da matsalan magana. Rabe man magogaran sa mai da wuyan sa. Su da mun shi. Waye annan ko ba shi ne ɗakin ba. Ke ware kaga dakata ke ina wanda yake a gadon ne yake. An sallame su ɗazu da wadda take jinyarsa. Wannan kuma fa? Sabon mara lafiya ne aka kawo ɗazu. Je. Shirya ciki dalla sai kin yi minti 20 da ki fito. Goma ta ƙarshe tarihi, goma ta ƙarshe labari, Allah ya samu ji alkhairi. Goma ta ƙarshe tarihi, goma ta ƙarshe labari, Allah ya samu ji alkhairi. Goma ta ƙarshe tarihi, goma ta ƙarshe labari, Allah ya samu ji alkhairi. Goma ta ƙarshe tarihi, goma ta ƙarshe labari, Allah ya samu ji alkhairi. Ka zagi babanta ka gaya mata idan ta yi kuskure za mu kashe ta matsawar ta zama masla a tsakaninmu ko shamaki da wannan gayan. Ina zuwa. Kina ji na Azima? Mun yi haɗuwa ta mutunci. Mun yi harkoki na mutunci. Ba na son mu yi irin wannan rabuwar da ke Azima. Ina so mai rabuwar mutunci. Azima, ki sani fa idan ma kina tunanin za ki rabu da ni ne, idan ki rabu da ni ba fa ki rabu da ni ba. Akwai iri na a jikinki, kuma wannan mara imani ne. Ba daga miki kafa zai ba. Ni kike gaya waka Azima? Ni ne wanda ke gaya waka? Na rantse da girman Allah ki gaya babanki idan kin je gida yau ke siyo miki lakafani. Na rantse da Allah sai na kashe ki. Wannan yarinyar ba kai kace harkan mata ba. So mu ci. Allah shine Allah. Ba mu san dalilin da ya sa Allah ya jeho mana cetonsa a hannunmu ba. Amma koma menene Allah shi ya bar kansa sani. Amma insha Allah za mu iya bakin kokarin mu ga mun rike shi hannu biyu
har lokacin da Allah zai ba shi lafiya. Ko ba haka ba Salamatu? Ubangiji dai Allah ya ba shi lafiya mu kuma insha Allah za mu iya bakin kokarin mu ga mun rike shi. Insha Allah. Insha Allah. Ni fa abin da yake ban mamaki da wannan bakon. Tunda baba ya zo baya magana sai dai ko idan aka yi abin dariya ya murmushi. Kai, kaji wanda yake fama da ciwo? Dama likita ya faɗa ya ce sai a hankali zai warware. Kwakwalwarsa har yanzu tana haɗe masa tsakanin jiya ɗinsa da yau ɗinsa. Kullum tunani ina zan saka rayya ya zanyi. Goma ta karshe ta zo min da kanikayi. Wannan rayuwa sai an lissafa ke yi. Har da abokai sai an duba ke yi. Kana rayuwar kan hamma kullum ta kai ake yi. Abin yau daban na gobe daban wayo ya zanyi. Allah ga kuka na kullum shi nake yi. Ina cikin damuwa Allah ka fitar da ni bohaye. Kullum tunani ina zan saka rayya ya zanyi. Goma ta karshe ta zo min da kanikayi. Wannan rayuwa sai an lissafa ke yi. Har da abokai sai an duba ke yi. Kana rayuwar kan hamma kullum ta kai ake yi. Abin yau daban na gobe daban wayo ya zanyi. Watan dai kwana biyu na lura kamar ka fara gajiya da irin ɗaune da nake maka. Muke gani abu zan ce haka ba, ina ganin kamar lokaci yayi ne da ya kamata ce na rage miki irin ɗawainiyar da yake a kaina. Ɗawainiyar da nake da kai yana bani farin ciki da ƙwarin gwiwa, yakan sa ni manta da abubuwa da dama da suka faru a cikin rayuwata, sai rinka jin yanzu kamar bana aikata komai sai alkhairi. A sanin da na miki ke mace mai hankali sannan kuma da nutsuwa ga kuma kamala da kuma burin faranta wa mutum kowane ne rai, da kuma kira suna ke farin cikin ko? To na gode da wannan shaidar da kai mu. Sai dai ki sanar da ni komai game da ke ba, ko sunan ki ma sai jin shi ne kawai. Ban san komai game da ke ba, kuma baki fada min komai ba. Sunana dai Azima, kamar yadda ka sani. Bayan haka kuma sai me kake son ji game da ni? Alakan mu nake so na sani ta yaya aka maka fara ta, sannan kuma ya aka yi abin ya faru. Domin ba na son ki ɓoye min komai. To shikenan, yanzu dai ka ga yamma ta fara yi? Mu kama yin gida idan muna tafiya zan baka labarin komai. Ya mutumi na barka ne. Barka da yawan lafiya. An yi lafiya. Lafiya kalau. Aikin yara na kuma. Alhamdulillah. Ta Allah nan ne garin Fulani ko? A kuna cikin magarin Fulani. Yawwa to gani wani abokin mu ne ba shi da lafiya ya dan samu karaya ce ma haka sai aka tuwo da shi. Shi ne muka biyo sawunsa saboda wayarsa ta samu matsala ta waɗi ba ta shiga. To an dai daraktan ɗin mu nan ne garin ko da Allah ka san da. Akwai wani bako da na ganshi wani bafulatani. Yawwa shine. To in kuka yi nan kuka yi kwana za ku ƙara yin kwana sai ku ce ina ne gidan Malam Haruna baban Talatu. Malam Haruna baban Talatu. Kuna zuwa nan ne gida. An gama kwana ta farko ta ji in kuka yi kwana kuka ƙara yin wata haka za ku. An tashi. No mun gode. Yawwa sai an jima. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أجرني في مصيبتي. Okay. Lafiya dai malam ka shigo gida ba sallama?
Ni ne mai gidan, ko da kai sallama ka ji ba abin nan ba sai ka bari ka dan tsaya. Amma ka shigo garjejin kato da kai gidan matan aure, ai bai dace ba. Wannan ba al'adar musulunci. Kai dalla yiwo mutane shiru dalla. Kalli nan. Menene? A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salamatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malamai me yake faruwa? Allah sarki. Kin sha dauriya da ni sosai. Ban ma san me zan ce miki ba. To in faɗa maka abin da zaka ce? Faɗa min dan Allah. Labarin ka zaka bani. Kai hakuri, da ban so na tambaye ka ba. Amma kuma sai naga ya kamata a ce ni ma na san wani abu game da kai. Ya kamata a ce mun san labarin juna. Ko da ce zuciya ta ta boye wannan abin da ke cikin raina. To kin cancanta da faɗa miki komai game da ni yanzu. Anila budurwata ce wadda muka yi soyayya ta matuƙa. Sannan kuma ina aiki a wani kamfanin mai gidana Alhaji Sani Babba. Ina zama da kakata mu biyu kawai daga ni sai ita a rayuwar da muke. A cikin kwanakin 10 da suka wuce akwai abubuwa da yawa suka faru bayan aure na. Fuska ke ɓoye min ba za a bar ni gani ba? To addu'ar da zai ta farko shine Allah na gode maka da ka tara dandazon halittarka ta maza sannan kuma ka mallaka min kyakkyawar yarinya wadda da zan yi alfahari da ita. Fata na shine Allah ya sa dukkan mu burin faranta wa junan mu rai. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Mijina. Na'am matata. Ban sani ba idan a duniyar nan akwai wanda ya kusa riskar kaɗan daga cikin farin cikin da nake ciki ba. Ni kuma da duniya ta iya a rarrabin farin ciki na. To da an rage wa duniya bashin da ake binta duniya da an daina faɗa. An daina tashin hankali, an daina wani duk abin da ka sani na rudanin duniya. Saboda me? Saboda ina da fure mai mugun kamshi a hannuna. Wanda kamshinsa shi ke ƙara min farin ciki a rayuwata. Sannan kuma laushinsa shi ke tausasa min dukkan wani farin ciki a rayuwata. Tun ni kaɗai? Ina kuma gode wa Allah da ya bani ke. Ya kuma fifita ni ya bani ɗaya tamkar da 1000 cikin dukkanin mata. Yanda kake zubo min wa'annan kalaman tamkar makeri ne da ke busawa ziga-zigansa wuta. Kana ƙara ƙarfafa soyayyanka, tana ƙara girma a cikin zuciyata. Ka dakata haka. Domin a gaskiya idan farin cikin da nake ciki yanzu ya fi haka, ban san me zai biyo baya ba. To shi kenan. Ku zauna ka huta, zan shiga ciki sai in fito. Assalamu alaikum. To shi kenan ga nan zuwa insha Allah. Okay. Wai abin da nake ji da gaske ne? To me kika ji? Maganar fita ba kake. Oh. Wallahi dama mai gidana ne ya dawo. Kisan jiya bai samu zuwa gurin dinanmu ba. Kuma akwai gift din da zai bani. Shine kira ne yanzu yake cewa ya kamata in zo in same shi domin karbi abin da zan karba. Ma kuma ai shi ya kamata ya zo, bai kamata ya maka haka ba, yau fa ranan ka ne. Ban da ke da abinci ai wannan mutumin yanzu idan Misira ya ce min tafi a kafa babu abin da zai tafiya. Domin ku dan take kaɗan awa ɗaya zan bashi je in dawo kar ki manta fa da cewa wannan gidan da muke ci gaba ɗaya shi duk wata daura da muke ciki a rayuwarmu dalilinsa ne.
kin gudun mun biya mai burinsa na awa ɗaya kuma ƙaruwar mu ce ki ce ba za mu yi ba? Ba komai, amma kawai na so a ce ka yi sati biyu baka fita ba. Ban da ke da abinki to minti nawa ne yanzu na ji na dawo. Kin ga kin san me zai faru? Je ki shirya man bata tare. Da gaske? Yes. Yuppi! Tarik. Na faɗa. Kaga wannan ubangidan naka? To ya cancanci yabo. Wallahi ya cancanci a yaba mishi. Ka rike shi amana duk abin da ka ji yana da bukata. To karka ce sai ya dan jira a'a maza ka aiwatar mishi. Insha Allah kaka. Ba abin da zai gagara. Kuma ma kika duba ayya mana komai. Ai abin da ya maka ni yawa. Ai shi yasa na ji daɗin abin da ya maka. Dan wallahi ba duk ubangida ake samu haka ba. Ka san abin da nake so da kai yanzu? To ku tashi ku tafi. Idan ka je ka ce mishi ina gaishe shi kuma ina godiya. Jikata. Ya albarka. Kai. Sai mun dawo. To Allah ya tsare. A da a gaida gida. Kuma na gode. Kin ga nan da muke zaune? A nan gidan ne aka mun albashir da gidan da muke zaune yanzu a ciki. Sannan kuma ya fifita da wani katafaren ofisinsa. Ofisin da aka bani kuma ya fi kowane ofis daga cikin dukkan yaransa da ya bayar. Wace rana ce wannan rana? Goma ta ƙarshe tarihi, goma ta ƙarshe labari, Allah ya samu ji alkhairi. Goma ta ƙarshe tarihi, goma ta ƙarshe nan ofisin ka. Allah ya samu ji alkhairi. Ya fiye da baka zato kwa. Kar kai mamaki. Dalilin da yasa na baka ofis nan ba komai bane illa gaskiya da riƙon amana da kuma yadda kake rike aikinka da kuma wasu jarrabawa da na sassa ma ka tsatsallake. Idan har zaka ci gaba da rike amana haka abin da ya fa kamata kai samu. Na gode Allah saka da kari. Ba sai kai mun godiya ba. Wannan kaɗan kenan daga cikin aikin da zan yi. Musamman na tashi wani daga wannan ofis din saboda ya kasance ka mallaki ofis din. Saboda kwazanka da hazaka. A ci gaba da aiki. A gaskiya in dai haka ne yayi maka halacci. Allah ya baka ikon saka masa. Ka kuma masa biyayya kar ka zo ka zama butu. To ai wannan zuwan gidan da muka yi ma yanzu nan yana ɗaya daga cikin halaccin da ya kamata ce na nuna mai. In kika duba ya gani jiya ba ka ɗaura auren mu amma kuma yau ga ma nan gurin. Domin mu zama mai godiya. Ka faɗa mu yanzu tabbatar min kai. To bari ne wata waya ina kamfani ne suna neman wani bayani na tare. Ina zuwa kafin Alhaji ya fito. Hello? Assalamu alaikum. Tarik, na kira ka ne saboda wata alfarma da nake nema a gurinka wadda duk duniyar nan banda kai babu wanda zai yi wannan. Haiko na yi farin ciki da jin wannan magana sosai. Zan so a ce kuwa na ji wannan alfarma komai ne a rayuwa ba abin da ba zan yi ba insha Allah. To ka san dai cikar mutuncin gida a ce akwai mata ko ba haka ba? Sosai kuwa. Wato bayan rasuwar mata ta shekara 7 da ya wuce ban yi aure ba kuma hakan ya sa wasu suna min kallon rashin mutunci ba tare da sun fahimci me dalilin ba. Gaskiya ne ka san yawanci mutane suna mutum wani kallo daban bayan ko ba san me a cikin zuciyarsa ba.
To wannan dalilin ne yasa na kira ka kuma in maka bayani saboda ka san ni dai duk abin da mutum zai min ina ƙoƙarin ga cewa na biya. Wannan din ma idan kai ina da abuwa da na tanada da nake so in maka. Misali zunzurutun kuɗi naira miliyan 20 zan baka. Sannan kuma zan baka gidaje wajen guda 5. Cikin gidajen har da guda 1 a Abuja. Wannan shine tagomashin kyautatawa idan har ka amince. Ai ko da ce babu wannan zan yi yawo bakin kokari domin na ga na faranta maka domin babu abin da baka mun a rayuwa ba. Kawai babban burina so nake na ji alfahma da kake nema da burina har na kago na ji tamani. Wato daga jiya zuwa yau na tsinci kaina a wani yanayi wanda ban taɓa tsinta kaina a ciki ba. Hankali na ya dan gushi daga jikina. Ba dan komai ba saboda na ga wacce nake so. Amma kuma wacce nake so din nan idan har zan iya samunta dole sai da amincewarka na farko kenan. Sannan kuma gidan nan zai wadata da matar aure nan da sati. Ai babban yaya zan fi kowa farin ciki da hakan kuwa. Matarka tun da na ganta jiya na ji na kasa bacci. Kwanciya na yi na sake tashi amma bacci ya ƙi zuwa. Ba kuma komai bane ya jawo illa saboda ina ganin ta kawai sai na ga wannan ita ce matar da ya dace a ce ta zama abokin rayuwata. Wannan ita ce wadda ta dace ta zama ita ce matar da ta haifa min ƴaƴana. Wannan ita ce ta dace ta zama matar da in aka shigo gidana yadda yake gidana alfarma a ganta ce. Ka gane? Kar ka ɗaga hankalinka. Na gaya maka uzurina kuma na san yadda nake da mutunci da kuma martaba da daraja a idanka. Kai mai iya kiyaye musu. Wannan magana ina so ta zama sirri tsakanina da kai sannan kuma daga ƙarshe ina so in baka lokaci ka je kai tunani. Amma kar ka manta. Ka tsaya ka duba roman alherin da ke cikin sakayyar da zaka samu sakamakon amincewa. Ka ji ko? Jina, ban ga dawowanka ba. Shine baka tashe ni ba. Ai yanzu na tare da ke da gida bacci. Shi sa kuma ba su tashe ki. Mijina, me ke damun kai? Ba komai matata, kawai kana da ke min ciwo. Subhanallah, ran da kuma ka magani da shafa? Sakin da ko ba. Ke san stress ne da mun yawa kawai. Ki san irin abubuwan yanayin taron da muka yi. Kowanne ma zai jawo min ciwon kan. Ta tabbata? Ina tabbacin cewa nan da minti 20 haka na samu lokaci zai yi tafiya. To ai ni minti 20 na ciwon ka. Kawai shekara 20 ne a gurina. Ba na son wannan ciwon nan. Ke ko idan ba mai wucewa bane na yake so ya je to. Ba na son rashin lafiyanka ne kwata-kwata. Kamar yadda ni ma ba na son taki ba? Ni lafiya na kalau taka ce za ta iya janyo ta. To gashi na iya hirar da muka da ke yanzu. Hakin sa abun ya tafi. To ka zo ka canza wannan kayan ka sa wanda za ka ji sauki. Kwanta ko? Shikenan. Allah ya samu ji alkhairi.
yanzu dai a takaice abin da kake nufi shine bukata ta ba za ta yi ba kenan ko? Ba wai ina nufin ba ta yi ba ne. Zan iya sadaukar da komai a rayuwata kuma ba abin da za ka nema gudun na rasa ka. Amma idan muka auna abin a mizani za mu ga cewa kaga ni ba cewa ne zan yi aure akan aure ba, cewa ne ka sake ta sannan aure ta. Amma kuma da na ce zan sake ta na cutar da zuciyata ita ma na cutar da ita. Ko? Wanda kuma ko addinin mu ina ga mun shiga wani hurumi daban. Wato na lura kawai kai batun ne. Ka tsaya ka duba abubuwan da na yi maka a rayuwa. Wai yau kai ne har za ka zo ka zauna a gabana ina ce maka ga wata bukata da nake da ita amma ka nuna cewa ba za ka iya yi ba. Tarik ban taɓa tunanin haka ke ba. Ina so ka ɗauke shi a siffar da na ɗauke shi. Ba na so na ɓata maka lokaci ko kuma da baka da tunani biyu. Abin da nake so kawai ka fahimta shi a nan abin da kake tunani da wuya zai yi a gurina. Zo kaka ki ya guri jiya na ce miki zan zo wallahi ban samu na bullo ba. Kar ka bani haƙuri. Ni ba ka da damuwa a gurina. Ai na san yanzu nauyi yayi maka yawa haka. Mutumin da yake da amarya. Kuma ai dole ka ga in daga maka kafa maka uzuri ko? Ai kaka ke ma kin san amarya ba ta nan zuwa gurin ki ba. Domin ta an tashi nema da rashin lafiya. A'udhu billahi. To shi yasa ban samu na jiyo gidan ba sai yanzu. To Allah ubangiji ya bata lafiya. Amin amin. Dama kuma kaka na zo miki da wata magana ne. Nan da gobe ko jibi haka za mu da wannan gidan da zama. Lafiya? Za ka dawo nan gidan da zama? Lafiya lau. Kawai dai saboda rashin lafiyar nata ne. Kuma sannan ina so in yi wani gyare-gyare a gida. Isa na ce to wani ta zo nan ta zo nan. Ai ba a yin haka. Me yasa ba za ka kai ta gidan iyayenta ba? Ai kaka ina gan cewa idan har aka kai ta gidan iyayenta za su ɗauki abin wani iri. Shi za kin ga ni da ke muna da fahimta. Shi sa wani ta zo ta zo nan ɗin lokacin ta gama gyaran can ɗin sai ta koma. Haka ne. Amma ina jin ka ko gaya wa ubangidanka halin da kake ciki? To sai kuwa dan yanzu ma je same shi za mu yi magana da shi. Da baka gaya mishi ba. Already ya san da abin da mu. Yawa to shikenan. To ka rinka gaya mai duk abin da yake faruwa da kai. Ka ji ko? Insha Allah. Sai Allah ya ma albarka. Amin. Ba damuwa ku zo ku zauna. Ga ɗakuna nan raba ba. Ga ɗakin manzalima da ya tashi. Ni sai in share maka in gyara maka in goge mata amarya ta zo ta zauna. Wannan shine abin da nake tunanin zai faru. Tarik, wai me yake damun ka ne? Ka baki ɗaya kwanan nan na kasa gane kanka, amma yanzu ka kama abin da ya tabbatar min da cewa kana da damuwan da kake ɓoye min ba ka san na sani. Babu wata damuwa take damuna, babu kuma abin da yake damuna. Ko da shi wani abu na damuna ai ba zai wuce farin ciki ba. Ballantana ma babu komai a cikin raina. Idan ba abin da yake damunka, me yasa kake son mu tashi saboda gyaran gida? Wani uzuri ne da kai? A matsayina na amarya kana son mu bar gidan nan mu je wani gurin? Dalili ne mai ƙarfi jawo haka. Domin ni ma na san ba za mu da gidan kaka ba. In muka je, za mu samu wani wurin. Ka san zan bi ka ko ina ne? Ka san da haka. Amma abin da zuciyata ta kasa yarda da shi shine naga kamar kana ɓoye min wani abu. Babu abin da nake ɓoye miki matata. Sannan ina neman wata al'umma gurin ki. Ba na buƙatar ki ƙara min irin wannan abin ko kuma ina saka ki abu ko kuma ina ce miki abu mu dinga jayin ja da ki. Saboda me? Saboda ba na son gaya ta shigo tsakaninmu. Jikata. Yaya? Jikin ne ko? Kaka akwai matsala. Matsala kamar yaya?
Jikin ne ko? Wallahi daman ya gaya mun ya ce wallahi kina jin jikin nan. Ciki kuma ni fa lafiya na kalau, shi ya ce miki bani da lafiya? Au. To ai shi ya sanya ya dawo da ke nan gidan saboda in rinka kula da ke ba. Baki biyu kenan. Ni kuma ba abin da ya faɗa min ba kenan. Kuma lafiya na kalau. Me yasa to ya mun haka ne? Kaka. Na'am. Idan Tarik ya dawo kawai ki tambaye shi me yasa, domin ni kan kaina wannan abin ya fara damuna. Allah ya sa ya dawo lafiya. Bari in ya dawo za mu gauraya da shi wallahi. Tunani ina zan saka rayya ya zanyi. Goma ta karshe ta zo min da kana. Wannan rayuwa sai an lissafa ke. Ina so da Allah ki kai mun ruwa ban daki. Kana rayuwar kan amma kullum ta kai ake. Abin yau daban na gobe daban wayo ya zanyi. Allah ga kuka na kullum shi nake. Ina cikin damuwa Allah ka fitar da ni bohaye. Kullum tunani ina zan saka rayya ya zanyi. Goma ta karshe ta zo min da kanakaye. Wannan rayuwa sai an lissafa ke. Har da abokai sai an duba kin kai ruwa? Kana rayuwar kan amma kullum ta kai ake. Abin yau daban na gobe daban wayo ya zanyi. Allah ga kuka na kullum shi nake. Ina cikin damuwa Allah ka fitar da ni bohaye. Hello? Ya shiga bayi sai ya fito. Matarsa cewa za a gaya masa ya kira. Allah ya baki hakuri, ban tambaye ki da wata manufa ba, kuma ban zo da zafi ba. Me yake damin ki? Ina agogonka. Na ga na yadda shi. Na yadda shi. Me faru? Anila! Alaikum salam. Ba doctor. Doctor ga mijin nata nan ma ya zo. Amma abun karaso kenan. Mun karaso. Na karaso dai. Ai ni kadai nake da zuciyar da zan iya zuwa nan asibiti. Ba dai mahaifinta ba. Kai ma ka san wane ne ba mahaifin nata. San da zuwa. Yawa san doctor. Duk binciken da zamu yi akan wani bayan Allah muka gami. Wato abin da sakamakon ya nuna mana cewa tana da ciwon zuciya. Ciwon zuciya? Ƙwarai kuwa. Sannan kuma tashin ta mata dole sai an tare shi da magunguna masu ƙarfi. Umma, dama tana ciwon zuciya ne? Gaskiya ne tana da ciwo. Amma tun da ya tashi kafin bikin ku bai ƙara tashi. To yanzu wannan tashin da ya yi ma ina ga kamar tana cikin damuwa ne ko baƙin ciki. Shi isa ya tashi ma. Ƙwarai kuwa. Dan bincike ya nuna mana ciwon ma ya daɗe a jikinta.
zai ba ɓata lokaci za a yi ba. Ina za ka yi mu je ofis je na rubuta maka magungunan da za ka je ka nemo don a gaggauta nema mata lafiya. Kullum tunani ina zan saka rayya ya zanyi. Goma ta karshe ta zo min da kanikayi. Wannan rayuwa sai an lissafa ke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ina zan je in samu wannan kuɗaɗen. Amma kullum ta kai ake. Abin yau daban na gobe daban wayo ya zanyi. Allah ga kuka na kullum shi nake. Ina cikin damuwa Allah ka fitar da ni bohaye. Tun da yaron ne ya gama maka bayanin matsalarsa kuma ka yi shiru baka ce masa komai ba. Kin sai yana ɗaya daga cikin rashin sanin muhimmancin lokaci. Mutum ya zauna ya yi ta zance yana ɓaɓatu abin da ba zai amfanar da kowa komai ba. Amma wannan dokokin naka na 'yan boko ba shi da amfani. Maganar 'yarka ake. Kin shi. Kai. Da muka yi da kai. Wace magana muka yi da kai yarjejeniyar da muka yi da kai ta ƙarshe kafin in baka dama ka aure Amila? Cewa kai dukkan wani matsalolinta da duk wani abu a cikin rayuwa kada na kawo ma shi. Farin cikin ta kawai kake bukata shi ma sai da ka taya mara shi. Yasa kuke faduwa jarabawa? Ku zo ku ta mita kuna cewa ka da ku akai malami ne ka da. Bacin abin da aka tambaye ku daban abin da kuke ansawa daban. Ni abin da na tambaye ka daban. Abin da kake bani ansa daban. Abba, tashi ka bani waje. Tashi ka bani waje. Wawa kenan ka ɗauke ni ko in ce mara hankali. An yi abin da ya sa ne maka uzuri na zaci ka mance yadda muka yi da kai ne. Kuke ka ɗauke ni mara wayo ne ban san me nake ba. Wayo. Kar mu bata da mutu. Hello? Tarik, ka dawo. Tarik, na kira ka ne ba don ina da hanyar da zan iya taimakon ka ba, amma abu ɗaya da na sani shine wannan baiwar Allah attajira ce. Akwai hanyar da za ta iya taimakon ka da shi, amma sai kun tattauna kai da ita. Bismillah. Mu je ciki. Amanar da yau mai gidansa duk da na kasance a cikin jinsin maza ba dan na kasance a cikin jinsin maza ba wallahi sai in ce namiji dai kamar wallahi ba dan goyo bane kuma amma shi in banda mata masanci irin na mutum Allah ya baka mace mai kyau taitai gurgudu to wacce yake nema ma da mai tafi ki a rabin ki bata kai ba amma dai ka su mata mun ba ni ma siya ne wallahi ha a gane mugu a fuska mana gode kin san sai dai a wajen halayya za a iya gani. Na gode. To, na barki lafiya. Da Allah zan yi ɗaukar mangwaron nan don ban ma karya ba da yake daga nesa nake. Haka kai mun? Ashe haka kake? To duk abin da kake aikatawa, Ubangidanka ya zo ya kwashe ya gaya mun. Babu abin da bai gaya mun ba. Ka cuce ni. Wallahi ka cuce ni da tarbiyyar da iyayenka suka baka. Da ni da kake dan zirga-zirga a guri na wacce na baka. Da ta tashi a banza babu ita. Kaka ki haƙuri. Amma wallahi duk abin da yake tunani ba haka bane. To ya ne? Me shege ya karya? Ni za ka zo ka gina wa taka wata karya kuma daban. Bayan Ubangidanka babu abin da bai
Ya gaya min ba kuma shi ne za ka zo ka canja min magana. In dai har ka san ni na haifi mahaifiyarka. To da ta daga nan. Ka bani guri fita daga gidan. Kaka. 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 Idan Allah ki haƙuri.